meye abun ka sa shi a bayan addini, domin duniya ana rayuwa ne shekara 60-70. ka yi nisan kwana ka kai 100, in ka kai 100 nan to dai ba daɗin 100 kake ji ba, lahira kuma har abada ce, har abada ce, lahira har abada ce. Karka yadda wani harkan kasuwa, wani harkan ofis, wani harkan duk a ce ya sha gaban addini. Karka yadda abu duk ran da ka tashi da safe, abun da ya fi komai muhimmanci a rayuwanka addini. Idan ka tashi, abin da ya fi komai muhimmanci a rayuwanka addini, komai ya zo bayan addini. In mata ne da ku rabu, da su je su aure wani. Idan 'ya'ya ne da ku rabu. Duk abin da ka sani a duniya, duk abin da ka sani a duniya, yanzu nan ba makaranta ba ce, kowane